Maliman. Lafiya alhamdulillah. Na gajiya. Alhamdulillah wai zan je masallaci. Maliman ba ka samu sallah ba? To ai yanzu zan tafi masallaci. Ai da sallah Maliman. Wallahi an da sallah. Tunda naga an zo gida ba zo gida an buga mun kofa ba jiki na ya bani shine na fito na aka direba ya zo. Ai ne duk tunani na ma da yake a wajen ne sallah na dauka kai na ciki kai. Yanzu suna nufin sun canja ni. Maliman kana kuma me zamu? Malima ai ba san mu bane a ce wai kai ba kai ne liman ba. Wallahi in yana ji da ina ji da tilawa duk wanda ya kan. Wallahi sai ne magani. Malima hakuri za a yi aje dai a daidaita su waɗannan mutanen ba. Kana nufin wannan ragon sallar da ba zai zo ma ba? Malima ayi hakuri Malima. Barka alhamdulillah. Malima ayi hakuri mu za mu shiga gidan Malima.